Jama'a masu kalamu da sauraron mu barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Juma'atu babbar rana. Muna 10 ga watan Mayu shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan fara bayyana muku. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum nafisin za'ikatul maut. Allah ya yi wa abokin aikinmu shahararren ɗan jaridan nan Habibu Isa rasuwa a yau da safe a babbar asibitin reference. Ya rasu bayan ya yi fama da rashin lafiya. Ya rasu ya bar uwar gida da iyalai. A yau da marece aka kai shi gidan gaskiya, inda aka gudanar da jana'izar shi a makabartar Yantala. Allah ya sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah cika mana da imani. A gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da cikakken tarihin shi. A ci gaba da ziyarar aikin da yake a jihar Maradi, ministan ruwa da gandun daji Kwanalal Mai Zama Abdullahi ya kasance a gundumar da kwaro, inda ya amfani da wannan dama ya wasu ziyarce-ziyarce a bakanan aikinmu na jihar Maradi. Sanda na tahi da Nasiru na Kakale sun aiko mana da rahoto a kai. Bayan garin Kumshi, inda ya kaddamar da ayyukan gina kaci na ceto wuraren kiwo, minista na ruwa da gandun daji da ke tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, controller general na 'yan sanda Isu Mamman, ya ziyarci waɗansu ayyukan da ake na sabunta shatun ruwa a cikin da kwaro. Sannan ya ziyarci garin Gadabeji, musamman a dajin nan inda ke da raƙuman daji tare da jimunu. Ministan ya kuma ziyarci wurin samar da ruwa a garin Bammo, inda a nan ya tattauna tare da jama'a domin bayyana musu manahohi na magabatan ƙasar nan tamu na yanzu. Shugaban ƙasa, shugaban kwamiti wannan na ceton ƙasa, ta CNSP, General Abdurrahman Chani, da Prime Minister Alhaji Ali Muhammad Lamin Zain. Muka muku sahihiyar godiya da goyon baya tun da aka shiga wannan tahiyar da kuke nan kuna bada, suna da labari. Tahiya wadda muke bisa wadda ta shahi ruwa, gyaran mahali da sauran kula da wurarraki wanda suke da yanayi yadda ya kamata. Lokaci ne da aka zo aka shiga cikin waga tahiyar dan kun ce kun amince mu ga tsari wanda za a bunƙasar da muku noma da kiwo da sauran tahiya. Daga nan wajen bangaren a samu takunkumi, daga nan wajen a hana mu tahiya yanda muke so tare da jama'a mu muka san ciyan jama'a mu muka san abin da suke so. Aka ce gani ya kori da wanda an kai yayi da wanda an kai bai yi ba, mu zo mu gani. Daga ƙarshe su ma sun mai da jawabi tare da godiya ga magabatan na CNSP, a sahun gaba General da Brigade Abdurrahman Chani. Sakon da kai mana mun ji shi, kuma alkawalin nan dama ma muna rike da ita, amma ka karfafa mana ita, za mu rike ta insha Allah, za mu rike ta. Muna son ka kai mana sakonmu ga General Abdurrahman Chani, insha Allah wajenmu za mu kama fiye da abin da muka yi da. Lalle zuwan ku wata alama ce ta nuna kuna nan tare da mu. Tun ba ku zo ba muna tare da ku, balle har kun zo tare da mu, kenan insha Allah tahiya za ta bunkasa, insha Allah kuma za ta yi nasara. Allah dai ya ba mu sa'a. Allah sama rikon ga na Chani Abasa General, Allah sama albarka. Talaka suna murna, da shike wani mugun hali suke, ubangiji Allah ya yanzu mutum inda suke duk ana nema lahiyar shi. Allah sa albarka, Allah ƙara riko, Allah ƙara daraja. Muna gode masu gabanmu musele ferefe ko ya kaddare kalla lube shi suna tashi shi maka aiki da sauran ma'aikata. Sai kuma daga ƙarshe ya ziyarci ayyukan nan na rigakafin wutar daji. Al'ummar ƙasa masu kishin ƙasa na ci gaba da bada taimakonsu a gidauniyar ceton ƙasa FSSP. Wannan kyankwa domin yin aikin ƙasa a cikin tsanaki.
ko a yau ma madambura raki jarmakwai wadda take shugabar kwamitin ta karbi wasu taimakon daga hannun al'umma kamar haka. FSSP da ta tara mu nan ga saboda society kimu group technet ta kawo kaya na aikin na'ura na wajen miliyan 15 saboda aikin su ya karce jiya ci da gaba. Muna gaida, muna gode ku, muna ba da gaisuwan mu kuma zuwa ga manyan garuka. Muhammad Abdul Malik. Mun yara lycée Enoch Olengani. Kawo taimakon mun gyara kasa. 243,500 francs CFA. Ni ce malama Balkisa daga group mata Aljanna. Mun zo mu kawo contribution mu ne don mu taimaka kasa, mun kawo jikawa 50. Insha Allah, Allah ya taimaka mu baki daya, Allah ya sare mu na kasan mu, Allah ya kare mu ya kare mu na kasan mu insha Allah. Ƙungiyar mata masu fafutukar ganin zaman lahiya da kwanciyar hankalin kasar mu Nijar ya dawwama, sannan masu kishi da tsadar rayuwa, sannan masu kare haƙƙin al'umma musamman ma mata. Sun yi kira wani taron manema labarai a yau wanda a ciki suka fitar da sanarwar cewa za su je zanga-zanga idan Allah ya kai mu a gobe, idan Allah ya kai mu, domin yin kira a game da yadda tsadar rayuwa ta addabi mutane a nan kasar mu ta Nijar. 'Yan kasar mu na Nijar yau fitowar da kungiya ta mata mai gwagwarmaya don tabbatar da 'yancin ƙasa na dindindin ta yi, manufashi shine tunatar da ku da gayyata ku da ta yi satin da ya huce na fitowa ranar 11 ga watan Mayu domin nuna bakin cikinmu da rashin jin daɗinmu game da ƙarin kudaden abinci da ake yi a ƙasar Nijar, kuma masu gudanar da aikin nan su ne manyan 'yan kasuwa wanda nauyin su kawo abinci a Nijar ya rataya a kansu. Domin nuna wannan rashin jin daɗi muke gayyatan 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, babu mace babu namiji. Lalle wannan taron gangami mata suke kiran shi, amma kusan da cewa ya shafi kowa, babba da yaro, namiji da mace, kowa. Mata ba su iya cika, ba su iya kammala sai idan ku maza kuna tare da su. Don haka muke kira ga kowane ɗan ƙasa ya tabbatar da cewa wannan fitowa tashi ce, ta shafe shi, ta shafi kowa, don masu ƙaramin hali sun fi yawa a ƙasar Nijar. In aka ci gaba da wannan yanayin za a shiga cikin matsala sosai, don abu ne bai nuna alamun zai ƙare ba, sai kawai ƙara ƙamari da yake yi, sai ci gaba da yake yi. A ɗaya shanin kwa haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula mai suna Muaden su ma sun yi sadarwar goyon bayan majalisar ceton ƙasa CNSP, kamar yadda za ku ji fasarar sanarwar daga ɗaya daga cikin mahalarta taron. Bayan dogon zama na ƙungiyar Muaden ta yi la'akari da abin da yake faruwa a cikin ƙasa da har ma ƙasashen waje. Dangance da abin da ya shafi ƙasa, Muaden ta fuskanci kwanciyar hankalin 'yan ƙasa ga baki ɗaya, kuma tana shinshina ma ƙungiyar CNSP da su haɗe kansu don ganin an ba maraɗa kunya. Sannan kuma ɓangaren ƙasashen waje, Muaden ta yi la'akari da CNSP sun kulla manyan alaƙoƙi da manya-manyan ƙasashe kamar su Rasha, su China, abin da yake nuna mana cikakkiyar aniyar CNSP bisa riƙon gaskiya da amana. Sai makarkare labaran namu na yau da kalandar aikin da sojojin ƙasarmu mazajen daga suka aiwatar daga ranar 5 zuwa 8 ga watan Mayun nan. Wato sojojin namu masu jarumtaka sun yi jarumtaka sosai a tsakanin wannan kwanakin. Baro Arzika ya duba mana.
To dangane da wannan sakamako na baya-bayan nan musoma da jihar Talabiri inda sojojin kundumbala na rundunar almahawu ke gudanar da ayyukansu a ranar litinin 6 ga watan Mayu da marece wasu sojojin yakin sama da ke sintiri a Hagai sun kai farmaki ga wasu 'yan ta'adda inda suka yi nasara hallaka da dama daga cikinsu haka zalika suka yi ma da dama rauni. Haka zalika a ranar talata 7 ga watan Mayu da marece wasu sojojin da ke sintirinsu na yau da kullum a garin Darai Beri Walam sun kama wani mutum da ake zargin yana da hannu a harkokin ta'addanci. Tuni dai wannan mutumin aka mika shi ga hannun hukumomi domin gudanar da bincike a kansa. A cikin jihar Tawa inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta a ranar Lahadi 5 ga watan Mayu da safe wasu sojojin da ke sintirinsu na yau da kullum har ila yau a garin Zangon na Dabar sun kama wani ƙahurgumin ɗan ta'adda ɗan wata ƙasa ta waje. Shi dai wannan ƙahurgumin ɗan ta'addan a yanzu haka hukumomin Najeriya na neman sa ruwa jallo. Ana zarginsa da hannu a cikin kisan kai masu ɗimbin yawa, haka zalika da sace-sace na fashi da makami da satan mutane domin neman kuɗin fansa, haka zalika da fataucin makamai. A wani bangare kuma dangane da kokarin da ake yi na yaƙi da shigowar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar, jami'an tsaron na ci gaba da lunka kuzari inda suke gudanar da bincike daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne a ƙarshen makon da ya gabata wasu jami'an tsaron da ke bisa hanyar Tawa suka kama ɗimbin miyagun ƙwayoyi. A jimlice dai brick ko kuma fake-fake 187 na tabar wiwi suka kama inda aka ɓoye ta a cikin shasin wata babban mota ɗauke da shinkafa za a je a Agades. Saboda haka da tabar da kuma direban da an kama su. A cikin jihar Maradi inda rundunar farautar bishiya ke gudanar da ayyukanta a farkon mako biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, jami'an tsaro da ke aiki a garin Kwantara mai nisan kilomita 22 kudu ga Madarunfa sun kama wasu 'yan bindiga su biyu da aka bincike su. An same su da bindigogi aka karanset guda biyu da sharjar guda biyu, haka zalika da harsasai 605 da moto ɗaya da salula 4 sannan da tsabar kuɗi naira 50,700. A daidai wannan lokacin har ila yau wasu sojojin gundumar mai da ke sintiri a garin Chake sun kama wata mota Peugeot 504 dauke da bido 63 na mai 'yan litar 25 kowanne, kwatankwacin litar 1,575 kenan na essence. A cikin jihar Agadez yankin tsaro na 2 da na 8 a ranar 7 ga watan Mayu da marece wasu sojojin da ke aiki a Jado sun kama wasu miyagun mutane guda biyu 'yan wata ƙasa ta daban. An kama su ne a sansanin haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba. Dukkan mutanen guda biyu dai suna bisa motuna ne kuma an same su da bindiga aka karan set da sharjar ɗinsu cike da harsasai. A cikin jihar Difa inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a wannan yankin ma jami'an tsaron na ci gaba da gudanar da ayyukansu na yau da kullum inda suke gudanar da bincike daga wannan wuri zuwa wancan don samar da cikakken tsaro. Ta haka ne a farkon mako wasu sojojin da ke aiki suka kama kartush wato harsasai 100 na bindiga aka karan set a cikin kasuwar Gigimi. Haka zalika biyo bayan sace wata mata da aka yi a Shatimari, wasu sojojin sun bi sawu inda suka yi nasara kubutar da ita wannan mata, sannan kuma suka kama mutanen guda biyu da suka yi awon gaba da ita tare da bindiga aka karan set da ke hannunsu da kuma sharjar ɗinta cike da harsasai. Hakanan kuma wasu sojojin sun yi nasarar gano wani bom da aka ɗana sannan sun yi nasarar kwance ta ba tare ta kai ga tashi ba. Hakan ya faru ne a cikin hilin da ake gyarawa domin gudanar da ayyukan noma a lada. A cikin jihar Yamai inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojin da ke gudanar da bincikensu na yau da kullum a Laudu bisa hanyar Yamai zuwa Sai sun kama wasu mutum 3 ɗauki da mai isansu litar 40 da suka rarraba a cikin biduduwa guda 8 'yan litar 5 kowanne. Sannan kuma an kama wasu mutanen har ila yau da ke haɗa baki da 'yan ta'adda. Dukkansu an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Duk dai a cikin irin haka har ila yau ranar Talata da ta gabata, taka tsantsan ɗin da jami'an tsaro da ke depo na Sonidep suka yi ya ba su damar kama wasu karnan mota guda biyu suna satan mai daga cikin tankokin da ke aje suna jiran a sabke musamman da suka kawo. Dukkan waɗannan karnukan motan dai guda biyu da aka kama da wannan laifi na sata an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu.
saboda haka ya ku 'yan ƙasa kusan da cewa jami'an tsaro na ci gaba da lunka kuzari domin gudanar da aikinsu na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, kuma suna buƙatar ku rika ba su cikakken haɗin kai da goyon baya ta hanyar taimaka musu da labarai. Dalili kenan aka ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba su labarin. Sojoji ku kira su a lamba 4040, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 8383. Idan kun yi haka kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar nan. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Biza Abubakar da ya tsara mini da ni da na gabatar da kuma Hajiya Safura da ta haɗa mana hotuna da sauti. Ni ke ce da ku mu kwana lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi Abdulrahman Sidi Sha'aibu.